Jiya Iran ta yi abin da babu wanda ya zata, ta buɗe mashigin ruwa na Strait of Hormuz, amma Amurka ta mayar da martani da cewa har yanzu bai isa ba. A ranar 17 ga watan Afrilu, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana a gaban kafafen yada labarai, ya sanar da cewa an buɗe mashigin Hormuz gaba ɗaya. Ya ce duk jiragen ruwa za su iya wucewa cikin 'yanci, ya kuma ce wannan alama ce ta nuna niyyar zaman lafiya bayan tsagaita wutar yakin tsakanin Isra'ila da Lebanon. Nan take duniya ta mayar da martani, farashin mai ya sauka da kashi 11 cikin ɗan lokaci kaɗan. Kasuwannin hannayen jari suka tashi, jiragen ruwa guda 24 suka nufi mashigin nan take. Amma daga baya duk wayannan jirage sun juya baya bayan Donald Trump ya rubuta a shafinsa cewa ko da an buɗe mashigin, toshewar da Amurka ta yi zai ci gaba har sai an cimma yarjejeniyar zaman lafiya. Saboda haka a yau 18 ga watan Afrilu, Iran na cewa kofa a buɗe take, Amurka na cewa har yanzu an sa makulli, kuma duniya gaba ɗaya na kallon abin da ke faruwa. Yanzu bari na gaya maka ainihin abin da ke faruwa da kuma abin da wasu ba za su gaya maka ba. A ranar 28 ga watan Afrilu, Amurka da Isra'ila sun fara yaƙi da Iran. Kafin wannan lokaci, mashigin Hormuz a buɗe yake. Kasuwanci yana tafiya lafiya lau, jiragen ruwa na wucewa kullum, babu wata matsala a mashigin sai bayan fara yaƙin. Manufar ita ce lalata shirin nukiliyar Iran, karya shugabannin sojan Iran, tilasta Iran ta rinƙa buɗe mashigin yadda Amurka take so, amma Iran ba ta rushe ba. Maimakon haka, Iran ta rufe mashigin domin kare kanta. Wannan ya girgiza tattalin arzikin duniya. Kashi 20 cikin 100 na man fetur na duniya ya tsaya nan take. Kamfanonin jiragen ruwa suka dakatar da zirga-zirga. Farashin mai ya tashi. Kuɗin man mota, abinci da wutar lantarki suka ƙaru. Ku gane wannan da kyau, Iran ba ita ta jawo matsalar ba. Amurka ta yi ƙoƙari iri-iri domin tilasta Iran ta buɗe mashigin. Trump ya nemi taimakon NATO, suka ƙi. Ya nemi China ta shiga, ta yi shiru. Ya yi barazanar lalata tashoshin lantarkin Iran. Ya yi barazanar lalata gadoji, amma Iran ba ta ja da baya ba. Daga baya, a ranar 8 ga watan Afrilu, an cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Bangarorin biyu sun amince su dakatar da yaƙi. Iran ta nuna niyyar zaman lafiya, ta amince ta buɗe mashigin. Amurka da Isra'ila suka ce ba za su dakatar da hare-hare ba. Duniya ta yi tunanin zaman lafiya ya zo, amma bai kai awanni 24 ba, Isra'ila ta sake kai manyan hare-hare a Lebanon bayan yarjejeniyar. Gwamnatin Lebanon ta kira hakan laifin yaƙi. Faransa ta ce wannan abin damuwa ne kwarai. Nan take Iran ta dakatar da buɗe mashigin, ta ce dole ne Lebanon ta shiga cikin yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar. Wannan ba wata bukata ce mai tsauri ba, ƙasa ce kawai na kare abokantaka. Saboda haka, yayin da duniya ke murnar zaman lafiya, hare-hare sun sake farawa. Iran ba ita ta karya yarjejeniyar ba, ta dai dakatar da kyautatawa ne saboda ɗayan ɓangaren ya karya alkawari da farko. Bayan haka, tattaunawar sulhu ta rushe gaba ɗaya. An yi sa'o'i 21 ana tattaunawa kai tsaye tsakanin Amurka da Iran, mafi tsawon ganawa tsakanin ƙasashen biyu cikin shekaru 40, amma ba a cimma komai ba. J.D. Vance ya ce mummunan labari shine ba mu kai ga yarjejeniya ba. Bayan haka, Trump ya sanar da cikakken toshe tashoshin jiragen ruwa na Iran daga ranar 13 ga watan Afrilu. Fiye da sojojin ruwa, sojojin sama da sojojin ƙasa 10,000 na Amurka, tare da jiragen ruwa masu yawa da jiragen sama da dama aka tura domin takura tattalin arzikin Iran. Iran ta mayar da martani da cewa za ta hana zirga-zirga a Persian Gulf, Sea of Oman da Red Sea idan toshewar ta ci gaba. Toshewa biyu, gargaɗi biyu, amma babu zaman lafiya. Sai kuma jiya Iran ta yi abin da ya ba wa duniya mamaki. Duk da abin da ya faru, Iran ta sake buɗe mashigin Hormuz ba tare da kuɗin wucewa ba, ba tare da sharaɗi ba. An buɗe ga duk jiragen kasuwanci. Iran ba dole ta yi hakan ba, amma ta yi saboda tana son zaman lafiya. Sai Trump ya ce toshewar za ta ci gaba har sai an sa hannu kan yarjejeniya.
Iran ta yi matakin sulhu, Amurka ta ci gaba da matsin lamba. Ga wani abun da mutane da yawa ba sa lura da shi ba. Cin yaƙi, Iran ta sa nakiyoyi a cikin mashigin domin kare kanta. Yanzu Amurka na cire waɗannan nakiyoyi. Wasu kafafen yaɗa labarai na cewa domin jirage su rika wucewa lafiya. Amma ka yi tunani, ba jiragen mai kaɗai nakiyoyin suka hana ba, har da jiragen yaƙin Amurka. Idan aka cire nakiyoyin, hanyar ruwa za ta zama a buɗe ga sojojin Amurka su kai hari kai tsaye. Shi yasa Iran ke ganin wannan ba taimako ba ne, shirin yaƙi ne. Yanzu ga inda al'amura suka tsaya yau 18 ga watan Afrilu. Kafin yaƙin, mashigin a buɗe yake, mai na gudana, kasuwanci na tafiya. Sai Amurka da Isra'ila suka fara yaƙi da Iran. Iran ta kare kanta da rufe mashigin. Iran ta tsira daga hare-hare. Iran ta tilasta Amurka ta zauna a teburin tattaunawa. Kuma jiya ta sake buɗe mashigin a matsayin alamar zaman lafiya. Amurka kuma ta ci gaba da toshewa. Tsagaita wutar za ta ƙare cikin kwanaki 4 kacal. Iran na buƙatar a biya ta diyya na yaƙi, a cire dakarun Amurka daga gabas ta tsakiya, a amince da ikonta a mashigin Hormuz. Amurka kuma na buƙatar Iran ta daina shirinta na nukiliya, ta lalata makamai masu linzami masu nisa, ta miƙa sinadarin uranium da ta tara. Ɓangare ɗaya ya shiga yaƙi cikin shiri. Wani ɓangare kuma ya yi tunanin zai gama yaƙin cikin makonni. Sakamakon yanzu yana magana da kansa. Yanzu ina son jin ra'ayinka. Kana ganin Iran ta kai wannan matsayi ne domin ta yi asara a teburin tattaunawa? Ka rubuta ra'ayinka a ƙasa. Idan wannan bayani ya buɗe maka ido, ka tura wani domin shi ma ya gani.